yanzu ke fisa yin wallahi na gara girki. Abincin nan ki tsayan garasa da yake da gamawa dan Allah. Dama aikin san can zan zo me yasa biki tashi kin dora ba da wuri. Ke kuma dai baki rabu da ƙananan magana. Shinkafa da wake ne. Yanzu nan na zuba wake. Wannan shine zuwa na karshe ba zan sake zuwa ba tunda ba za ki min abin da nake so. Assalamu alaikum. Hajiya Mero. Me gidan ne? Ba kuwa ka ne ba da ina ne? Lafiya dan wallahi ya gari. Alhamdulillah. Allah sarki wallahi kuma kin yi baiwar Allah. Yanzu kai saboda rashin mutunci sunan nawa kake kira kai tsaye? A to ba mata ta bace ke? In na kira sunan ki kai tsaye ai ban yi laifi ba ko? Ba mijinki bane ni? Mijina? Wallahi. Kana talaka matsiyaci fakiri? Ka kira kanka mijina? Ka dube ni sama da kasa wallahi na fi karfinka. In dan ba dan wani dalili da yake zuciyata ba wallahi na fi karfinka. Dama fa shi tsiyar talaka kenan. Ka dauko shi ka ce za ka rufa masa asiri. Lokacin yanzu na maka kai ba kowa bane. To ba tsiyata ne da na zama talaka ni na mai da kaina? Check this out, right? Saya wankin da na baka maka yi? Wankin da kika bani na fara wankin ina waje sai sabulu ikare. Let's go! Da sabulu ikare sai wasu 'yan sama da nato wajen su 4,000 suka zo suka ce in taimaka ba su wannan ruwan za su yi alwala za su wanke jiki sai na ba su shi na ce to gashi to wankin nan da bai furabi bane ya samu wankin nawa ka dauki ruwan ka je ka ba wasu dan su yi alwala amma ka tabbata mara mutunci ka san me nake so da kai ya ina maka magana kana kallon wani guri daban ina jin cikin san ina da hararagar ce ne kallon tinkiya din nan ina da shi Hey! Check this out, right? irin wanda za ki ga ido na haka din nan shine nake ka san me nake so da kai nawa ake bada hayar durantar na makotan mu wannan makotan mu din nan 320 la ilaha illallah muhammadu rasulullah wallahi 250 kin ji matucin Allah Wallahi. cuta ta za kai kuma wai hayar duro din ne saboda ya cuce ni Suke wallahi. Hey! wai har ɗan masu ɗaukowa yanzu guto ne ke ɗauko da ran duk ran da ko ɗauko kura ta 50 iya ce 300 kai ba za ka iya ɗauko shi to ni zan ci sakama mu je ka ɗauko shi da kanka 250 naira 100 kin ji duran da ake bada hayarsa naira 100 shine 320 haka ni manta da iskokai na ne kin zan iskokan na iri kuma in suka tashi iskokan na wani lokaci he inji soyayya tana kiran kama kai so nake ka je ka ɗauko shi idan ka ɗauko shi guda biyu nake so ka zo ka kawo naji ina karɓo dirrikan sai zan zube miki su anan sai in ɗora ki a kai sai ka zo ka samu ruwan cikin rijiyar nan wai in jawo ruwa a rijiya ka dinga zuba min shi a ciki sai ka cika dubiyan sannan ka kai shi bakin makwararren a gaba na ka zubar da shi sannan ka ci gaba da zubawa shikenan kai sai ka gama ina sai sannan ka dauko tsintsiya ka zo ka yi min shara in ka gama min sharan ka mun wanke ka ƙara samun wancan abincin nake dan wallahi ba zan ƙarasa ba ka ƙara samun abincin nan ka kawo min inci sannan ka zuba min ruwan wanka ka je ka kai min inji in wanka bari in je da kuma ka kuɗa kanan da kohi ma ina sauri da Allah idan baka yi sauri ba in baka yi sauri ba har yunwa ta illata ni sai da kuwa ka da ina fa zuwa kin ga dan iskan mutum ai da ki gane sa abun da na gani gaskiya ne Haka suke kuma kamar ke waya ce kin a wannan dukununin kin ji tsiya talaka kenan wallahi. to ni in ban da dama in dinga juya shi kamata yanzu ki kalle ni kace min wai zan aure wannan da kuɗi na da ilimi na kare arziki ƙarya ce da ni ba mai kuɗi wani sunayen soyayya nawa ne muke gan ba mai duro mai amalanke mai waye he yanzu na ta dauce Wai yana ma wanka? to ya zan yi haka nake tisa shi ya je ya wanka To Allah ya kyauta ni bari in tafi. yanzu ba magana cin abinci kenan Wallahi karki da mu. Bari in sauri ina. to shi kenan yanzu za ki dame zan dafa miki Karki da mu. In za zan je zan miki magana. yo na ga tijara ka ga iska mutum a gaban kawata ke kaɗai ce Hey! amma gaskiya wannan gayan ya raina min hankali wato sai da ya ga a gaban kawata ma zai zo wai kai tsaye ma wai mero wato ni ce ma mai ran kenan saboda ta raina ni da kuɗi na da ilimi na da wayewa ta amma zai zo ya raina min hankali gaskiya talaka bai ba ka dauko mutum cikin tsimma ka zo zaka rufa masa asiri amma wai shi yake numa ya kisa ka a cikin mutane zaka dawo gidan zaka same ni wallahi
ai na zata ma ta fa zani da kike hakan nan wallahi na zata ashe an gari ne wai baiwar Allah a Lagos da ni aka kamo lido tatan lido aka kata are ina ga kina hakan nan ina ganin kina hakan nan na dau haske ka san me yasa ne ta maka sirri na ina cewa ka zo jini duniya babu wanda nake so sai kai ni kai na baki di ina shiga ba ne ba ai ba ki dinga miki ba ko ni kyau gare ta ba kaddara ce zan kade da kai zan kade da kai amma ana maka irin wannan ne haka kana so na sai an faɗa kana so na sai na faɗa kana so na yanzu akwai wanda zai ganki ya ce baya son ki kawai abin da nake so ka sake ta mu zo mun fi mu nan sakin wannan kawai mai auren mu ni komai kake so zan maka kaina wannan tsimman da kake sa zan wanke maka kin ga fita wannan sai ka ce dan kuma akwai wani yayin mu na banawa ko shi ba ya saka irin kayan nan Allah ke baki din ga miki ina aure ki ma sai mu canza gida What? zan aure ka What? Subhanallah na ga miki zancan nan wannan baiwar ana yar arziki ce tun lokacin da na ganta ina zaune sai in ji kirji na iya mas za ka mishi kusan doke maka baki ashe baka da mutunci kai ma ashe ke yar iska ce ban sani ba rashin mutuncin kuma ki rasa ina zaki mishi sai a cikin gidana ke gani fa ki zo har gidan da ki mata mutunci ke ni fa ina son mijin nan naki wallahi gani ne ba ki son shi ba kana so na ba kwarai kwa ina son ki ka wallahi sake ta ka aure duk abin da kike cewa ku ka mi taimako ya shiga uku to san shi kike yi san shi kike yi wallahi ba ki so na wallahi gaskiya ta faɗa ba ki so na kashe ni zaki mijin nawa zaki zo har gida ki ce mun kina son shi yanzu ba kina cewa kallon jiki ko kike kana son shi kana so na ka sake ta kwarai ko wallahi to kai ka sake ta na shiga zaman duk abin da ne zani aure na lalace na shiga uku inna lillahi ilaihi raji'un wallahi kina so na kai ki furgita mun zabi ke ba yar mutunci bace ba yanda muke da ke a gidan nan kina kallo na sai diddare sai ki mun bulala 40 me nace fa je ba kin zane ni me nace fa mere disco ayo mere disco meran wani meran ne rasulullahi sallallahu alaihi kin yadda zaki ban 6,000 6,000 nan da na tambaye ki je zaki ban zan baka akwai ma zan baka Allah ni fin haka ma zan warke mijina ne muke magana da shi ina ruwan kirke ne akwai gwada min LPO da za a yi za a gwada LPO 17,000 zaki bayar zan baka 100 ma ni zan baka ina da su account akwai kuma dama mun yi da ke kullun da safe ta shigo min gida mun yi da ke kullun da safe za ki rinka goya ni za a yi hakan wallahi zan goya kaga ni ma zan goya ka na rana ni ma zan goya ka to yanzu dai ina zan ne Allah na zan yi ne wallahi kaga kudi mautan da kina rike mutum wayo muka mutina wayo muka mutina wayo muka mutina la ilaha illallah muhammadur yanzu ma ga wanda zai miki wanki kina son shi kuma ina da gida ki zauna da shi na baki kiran da shi idan na tafi da shi sai yayi kun haka da ki jajir maza already daga nan ana acin kawai ki dora kina bidiyo kenan acin Anisi fito